Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci. A yau za mu yi bidiyo ne akan yadda za ka sakawa fayil ɗinka password. Waka ce, bidiyo ne ko document ne. Duba da cewa yanzu ƙarancin tsaro ya yi yawa, ya ta'azzara. Wani ma idan ka aje kayanka kokari Allah yake yi ka dan bar kwamfutar ka tashi ya shiga ya ma bincike, ko da ya dauki wani bayanai don ya cutar da kai ko kuma don ya ga sirrinka. To wannan bidiyo in ka kalle shi har ƙarshe zai nuna maka yadda za ka kare kanka daga irin wannan barazanar insha Allah. Dukkan ko da mutum ya dauka ba zai masa amfani ba, kwata-kwata ba zai iya bude shi ba, dole sai an saka password din da aka saka tun farko. Insha Allah ta wannan bangare za ka kare kanka daga irin wancan. Wani ma za ka ga ba shi kaɗai ke amfani da kwamfutar ba misali, saboda haka kuma ya yi aiki baya so a ga kowa ya ganin masa. To ta wannan bangare za ka yi kokari, idan har ka bi daki insha Allah za ka ga yadda za ka saka password wa document ne ko video ne ko kuma waka ne. Insha Allah za ka amfana. Ka danna subscribe kafin mu ci gaba, sannan ka danna alamar kararrawa domin sanar da kai da zarar mun dora sabon bidiyo. To yanzu mu shiga cikin yawa. Da farko kafin ka fara komai sai ka je ka yi installing WinRAR application. WinRAR application shine zai baka damar da idan ka saka shi, idan file an yi zipin ɗinsa za ka iya buɗe shi. Amma idan baka da WinRAR application ma, idan an yi zipin wani file ɗin za ka ga ba ka samun damar sarrafa shi yadda kake so. To za ka installing WinRAR akan kwamfutar ka. To ni na riga ina da shi yasa, amma duk ga wanda baya da shi zan aje link ɗin da za ka je kai downloading ka zo ka ɗora insha Allah. To muƙaddara wannan my project, wannan folder ɗin ita nake so in sakawa password, saboda haka akwai kayana a ciki. Ga wani project nan document a ciki, bari mu buɗe shi mu gani yana aiki yanzu domin mu tabbatar da cewa aikinmu ya yi ko bai yi ba. Aikinmu ya yi ko bai yi ba, saboda haka ga aikin mu anan. Ga aikin mu normal, yana aiki normal yauwa. To masha Allah. To yanzu za mu je mu saka shi a cikin WinRAR. Bari in goge wannan, ina da duplicate kenan. Bari in goge shi yauwa. Yanzu za mu je mu saka mashi password kenan. Za ka yi right click akan application, akan folder din da kayanka ke ciki, sai ka yi ƙasa, add to my project RAR. To add to archive, ga wannan waje nan add to archive, sai kai clicking a kansa. Saboda haka yanzu ya kawo mana wannan window din. Ka tabbatar selected option ɗinka akan general kake, ba advanced ko options da sauransu ba, a general. Sai ka yi ƙasa ga wani waje nan an rubuta set password yawwa, sai kai clicking akai yawwa. To gashi nan ya bamu dama cewar za mu iya saka sabuwar password yanzu wadda muke so. Yanzu file ɗinmu sai mun saka shi za ta yi mana aiki, sai mun saka ta sannan za ta buɗe mana aikinmu. Bari misali mu sa 1 2 3 4 5 ko yawwa. So abinda za ka yi kawai sai ka zo ka ce ok yawwa. Yanzu mun danna ok. Yanzu mun zuba password amma ba ta zama tana aiki ba, amma dai mun ce ga password da muke so mu saka wa wancan document namu ko wancan folder din, abubuwan da suke ciki. Sai mun zo nan mun danna ok, sannan za ta creating archive din, sannan za ta tura shi a cikin WinRAR shi kanta, ita kanta folder din, sannan kuma password ta fara aiki. Bari mu clicking mu ga. To masha Allah ta riga ta tura, gashi nan inda ta kawo mana shi my project. To saboda haka wannan din shine ka kwafe shi ka saka mishi password. To za ka iya goge shi, baka da wata matsala. Yanzu bari mu goge shi. Mun goge shi. To yanzu bari mu zo mu gwada buɗe
application din namu mu gani, wayar din mu gani, muga aikin mu password ta hau ko bata hau ba. Gashi ya bude. Wayar din idan free version ne za ka ga tana kawo maka wannan abin cewar baka siya ba, to karka damu da ita, ka kashe kawai. Sai mu je kai tsaye cikin aikin mu. Ga project dina ko, bari mu bude mu gani, double click. Kun gani ya ce sai an sa password. Bari mu sa wata password din daban mu gani zai bude. Kun gani yaki ko, to bari mu sa password din mu kuma mu gani ko, 1 2 3 4 5 6. Bari mu try mu gani yanzu zai bude. A'a, bari mu try mu gani. Ashe 1 to 5 muka sa, 1 2 3 4 5, 1 to 5 muka sa, shi yasa bai bude ba. To alhamdulillah ga aikin mu nan ya bude normal, mun gan shi. Ga shi chapter 4 din mu kamar dai yadda muka aje ta. Wannan shine karshen wannan tutorial. A nan gaba za mu kawo yadda ake saka master password, ma'ana sai ka saka password guda biyu kafin ma ta bude maka. Idan ka sa master password sannan kuma ka sa ɗaya password din wadda kai create, wannan kun ga yafi security kenan. Mun gode.